Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah sarkin baiwa, wanda cikin hukuntawa sa muke haduwa a wannan masallaci na Masjidus Sahaba da ke wannan gari na Kano, wato a wannan ƙasa ta Najeriya, tare da babban malamin Sheikh Muhammad bin Uthman. Malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Shamsuddin. Sheikh, ya aiki ya Allah. والله بخير نشكر الله رب العالمين الحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين آمين بارك الله فيكم آمين يا الله وإياك. So alhamdulillah, mai da sanarwa ta gabata kan cewa mun ji darussa da suka shafi suratul Ikhlas, da yaddar Allah kuma yau za mu ji darussa da suka shafi suratul Kafirun. A ciki ne da yaddar Allah na dan gutsura muku kaɗan menene halaccin bikin Kirsimeti, menene halaccin cin abincin bikin Kirsimeti. Ai ba nama suka bani ba, shinkafa suka bani ko biskit suka bani. Mu biyo mala a hankali za mu ji. Ai ban ce happy Christmas ba, kawai dai na je ne dai wannan batu. Allah ya samu dace. Amin. Allah gafarta malam. Tambaya ta farko, wai a cikin suratul Kafirun ubangiji ya ce qul ya ayyuhal kafirun. Malam, wai su waye ka? Ko shaka babu wannan sura mai lamba 109, yani saukakkiyar Makka. Allah ya ce qul, ka ce ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai, la a'budu mai bana bauta ma abinda kuke bauta. To tambayar su waye kafirai? Kafirai wanda ya juya ma Allah baya, kafiri wanda ya ki yadda dokokin ubangiji, ya ce bai yadda ba, kafiri wanda ya karyata annabawan Allah, kafiri wanda ya karyata littattafan Allah, kafiri wanda ya ki musulunci, ya ce ba shi ba Islam. A takaice kafiri wanda ya kafirci, ya juya ma Allah baya. Mutanen kirki sun ce mun karbe ka ya Allah, shi kuma ce naki. Kafiri kya kuma daraja hawa ne na kafirci. Allah ya saka da amin. So Allah gafarta malam, shin wanda ya hada sifofin nan ya juya ma Allah baya, yake karban sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi gaba da mu'minai da musulmai, ya halatta a kira shi kafiri? Ai ba mai halatta bane, ya ma waje bane. Saboda halatta ai da sauki, ya waje bane. To ya ki yadda da Allah, ya kafirce, bai bi shi ba. An faɗi Allah ce ba ruwan shi, manzo Allah ce ba zai ba. To in kai shakkan kafircin sa kai ma sai abin hadarin ya bi mutum. Daga kwarai ya halatta, bal ya waje ba. Me yasa ya waje ba? Saboda a nesantar da mutane daga sharrinsa, kada a rudu da shi. In dai ya haɗa wannan sifar na kin Allah da kin manzon Allah, ko ɗaya daga ciki ba, kaddara in ya ce ya yi mana duk annabawa bai dara manzon Allah ba, kafiri. Ƙur'ani na da sura 114, sai ce ya yadda da sura 113 da ayar farko ta sura 114, amma ragon bai yadda ba, kafiri ne. Aina idan mutum ya ce shi ya yadda zai sallah, amma sallar azahar shi ya tsara ma kanshi raka'a 5 zai, kabar ya ce a'a ai haka na ga dama, aka ce laifi ne cewa gaya muku abinda za a yi kenan. To sai a kira shi, a faɗakar da shi, a nosar da shi, in ya kisa yanke masa hukuncin kafirci. Saboda man ankara ma ulima min ad-din bid-darura yusbihu kafiran idza tammat ash-shurut wa intafat al-mawani'. Duk wanda ya inkarin abin da dole haka addini ya ce ba haka bane, kuma ba shi da shubha, da inda shubha sai ka ba shi uzuri. Dan sukan ce hukunci ka taka masa burki inda shubha, idra'ul hududa bi shubha. To shi duk babu wannan, kafiri ne. Akwai daraja iri-iri. Wani yana iya kasancewa musulmi ya zama kafiri, a'udhu billah. Mutum ya wurgi da Qur'ani akan abahaya, me mutum ya sabo ya ce ya halatta. An gane? Mutum a'udhu billah ya gaya manzon Allah bakar magana, astaghfirullah alazim. To me rike? Ko ka iske yana ma addini izgilanci, kai me naka na wani barin gemu, ka bar abu baya da zaman izgilanci, wasa da addini. Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadu qad kafartum.
a cikin sura ta 9 Allah ya ce oh da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke izgilanci, karo kawo uzuri kun zama kafirai. Gashi nan cikin tauba. Saboda haka ko wanda ke cikin musulunci yana ganin musulmi ya mai da hankali, domin yadda ake shiga ana iya fita kuma. Ko yanzu ko ƙasa ce ta ce ta baka visa, ta baka zama, yanzu misali ka je America sun baka citizenship na America kai ko Ingila, na ɗauka za ka kiyaye dokokinsu ne. Akwai abin da in ka yi sai ce an kwace dokar, sai inda za ka yi a rayuwar duniya kenan. Kai ƙasar da ma aka haife ka akwai ɗan ƙasan da ƙasar za a kore shi, a haramta masa, a kwace masa citizenship na haihuwa saboda ya kare doka. To tsarin duniya ne ke da haƙƙi a kiyaye shi na Allah, kuma a takashin da ake so, kuma ce zauna lafiya? Allah kyauta. Na'am, akar makalla a cikin wannan suratul kafirun din, wanda Allah ya umarci manzo Allah sallallahu na cewa la a'budu ma ta'budu, ka sanar da su kan cewa ni fa ba zan bautata ma abin da kuke bautata ba. Amma mu a wannan lokacin musulmi in ya samu kansa a wani wuri sai yake boye addininsa. To malam, boye addini babu laifi ne? Wai ganin yana cikin dominant, ma'ana mafi yawa ba musulmai bane ko ba addinin su ɗaya ba, saboda haka sai ya ɓoye sallan mata ya a ɓoye zai yi ta, shi dai kamar kasawa ne ya nuna kansa. In dai babu dalilin ɓoya, to me na ɓoye addinin ka? Na ce dalili don ka iya samun mutum ya iya samun kansa a wani irin yanayi. Kaddara mutum sabon musulunta ne, ya je garinsa duk kuma kafirai ne, in yayi sallah suka gane za su iya halaka shi, to ka ganin babu laifi ka ɓoye. Ai shine illa an tattaqu minhum tuqa, domin sahabbai a farkon zamani ai suna kiran sallah a ɓoye ne. Gidan Arqam ibn Abil Arqam a ɓoye suke, har sai lokacin da Umar Faruqul Islam ya musulunta ya ce ba magana ɓoyewa, ya fito ya kwala kiran sallah a fili. Amma ka iske ɗan musulmi wai yana ɓoye addininsa saboda yana cikin tsakiyar kafirai, wannan alama ce ta wato raunin imani, bai san addinin ba. Ko ka iske in ya shiga cikin wanda suke ba musulmi ba, yayi yanda suke, kuma ya ce da kai haka Allah ya ce. Barin baka misali, na taɓa halartar ni wani taro a ƙasar Kenya shekara yau 13, 2004, conference na duniya wanda BBC suka shirya. Daga nan Kano na tafi, daga babban birnin su Nairobi muka tafi hanyar Nakuru, muka je kasar wata kabila ana kiranta Masai. Kabilu ne kamar Fulani, suna harkashin. To a cikin taron ni ban ma san akwai musulmi ba, sai lokacin sallah sai na gaya ma shugaban zama, look, ban fai sallah ba to. Sai aka ce to our friend from Nigeria kaza ka je sallah. Na ji na rasa yana alƙibla take. To sai na tuna Allah ta'ala ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Nayi sallah organ ne faru. Da aka ƙare sallar sai na fanci ana kallon da jela ido. Sai ga wani yaro dan Comoro Island, shi musulmi ne. Stop, aini ba zan iya ba ce. Ba za ka iya ba, ai to ai Allah ya san na da dalili, wai shi zai bani hujja Allah na da dalili. To yanzu in nayi sallan nan na ce wallahi in ka mutu za ka fada cikin hadari. Ni da na san kai dan uwana ne musulmi, ai san kira ka mai sallah, amma ka zo ka ce wai kai kaza me uzurinka? To akwai wannan mushkila, kuma yana nan a ƙasashe da yawa a yau. Ko ka iske yaro ya tafi NYSC daga nan arewa ya je kudancin Najeriya, sai ga yana ɓoye sallah. An sha samun su. Ko ga iske yarinya ta cire hijabin dan kar a ce ke kin ci baya. Ko yanzu ai yarinya ce magana ke ta da magana, ta je ta yi karatun law, ba ka ce ba, ta yi fice a karatun law a Najeriya, ta sa abin da ba fa hijabi ba ne, ta rufe kanta. Amma wasu masu yakar addini suka fito wai suka hana ta ba ta kwalinta na zama lauya sau ta rufe kanta, so suke ta fito ta yi tsiraici, tare da cewa in kirista ne a nasu bible din an ce su rufe jiki. Gashi nan cikin Korintiyawa ta farko
sura ta 11 aya ta 5 zuwa ta 6 a cikin sabon alkawari. 1 Corinthians 11 verses 5 to 6. Bulus na cewa in dai wulakanci ne ya mace ta yi kwalkwabo ƙwaryen molo to ta rufe kanta. To amma me ke faruwa? Waddu law takfur kama takfaru, Allah ce so suke ku kafirce yadda kuka zama kafirai. Abin da nake nufi ita yarinyar ta bayyana addininta ne. Saboda haka mu koma kan ayar la abudu ma ta'budu. Dole ka bayyana ajandarka, ni musulmi ne. A so ne akan musuluncin. Nan ga dama aƙini ban boye muku ba. Abin da ya kamata. Amma in wajen bayyanawa in koma kan maganar farko akwai larura, akwai hadari game da rayuwarka, to sai ka koma kan ayar Ali Imran illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhiru. Sai dai dan kuna jin tsoron sharri sai ku dan yi dungu, sai ku yi mudarat da sauransu misali. Amma me na boye addini a kasar musulmi, to wannan daga cikin ciwon da ke damu musulmi a yau. Shi yasa duk inda na shiga a duniya ne alhamdulillah, ni bana wani shigan da duk inda ka ganni dan Najeriya ne. Har majalisar ɗinkin duniya na hau membarin sallah da babban riga na sallah. Yau akan me zafi? Ka san ni ga ID ɗina, ba kuma na ce haramun bane, amma ban da wani ran da sai na sa tuku me burgewa ciki a yana. Allah ya saka da barakallahu fikum. akan makalla ganin wannan wata da muke ciki na Disamba da aka saba yin bukukuwa, wai shin malam akwai asali cin abincin ahlul kitabi a cikin musulunci? Su wane ne ahlul kitab? Kila wani ce da kai abincin waɗanda suka yi ahlul kitab su ya halatta gare ku na kuma a cikin suratul ma'ida. Amma su waye ahlul kitab? Ibn Umar yana cewa aini ban ga mushrikai ba irin masu kiran kansu ahlul kitab a yau. Ban ga mushrikai irin su ba. Ai Allah ya ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, wanda suka kafirce. Sannan dan ambato asalin shi wannan abinci ne da ake yi saboda biki, wai ana tuna ranar da aka haifi annabi Isa. Wa haife shi Allah, a'udhu billah. To saboda aka cin wannan abincin ɗayan biyu, ko dai mutum na cikin yunwa ba shi da wani abinci, yau aka halatta maka ma cin mushi sai ka ci tunda Allah gani ya ka, ko kuma a'a yana ci ne don taya su murna. Ya cocktail, we share the brightness of the season. Ka ji ana turanci kamar daga ina ne misali, a ci ana murna, to wannan kai tsaye ka san taimaka ma kafirci ne, kuma Allah ya hana. Ko kuma mutum ya samu kansa misali kamar a turai, sai ka ga kirista ya ce da abokinsa to lokacin kiristanci ne ya kamata ga wannan abincin ka zo ka ci. Idan ka ga ka karba ka ci zai taimaka ma alakar ku ta kyau, har ka samu daman gaya masa da'awa, musamman ma ya ce ai ni na fi son ka yanka don na son ka ci ne, to kaga yanayin ya bambanta, to sai ka ci saboda wannan dalilin Allah ya ga zuciyarka. So ba da ma ka bada fatawa falle daya san bai take yanke kafa da kafa, sai ka kalli zarful zamani da zarful makani. Ka gane? Idan aka ce to malam yanka mana a Kano, yanka mana ka ci, sun ce ko na yanka muku ne don raya wancan bikin, ne kuma ba amince da shi ba, ya ci karo da addini. Saboda ba zan rufe kare da burma ba, ba zan yanka ba kuma ba zan ci ba. Saboda haka fatuwar ita ce kada mutum ya ci domin saboda bikin da suka yi. Amma abincin da aka ci ya halatta nasu da ko idan ya zama to abinci ne wanda yake na yau da gobe da bambanci, amma wannan abinci ne wanda aka rataya shi da ƙarya da aka yi wa Allah. Ibn Kathir da ya tashi fassara qul huwallahu ahad sai koro hadisi, Allah na cewa dan adam ya zage ni, zagi na da yi da ya ce ina da ɗa. To wannan abincin da ka yanka ana bikin zagin Allah ne, shine kai kaje ka ci. Me za ka ce ma Allah in kiyama ta tsaya? Kuma dole sai ka ci abincin ne ka zauna lafiya? Kuma yana daga cikin abin da ka faɗa, la abun ma ta'budun. Me laifi in ka ce Mr. Jacob Maxwell kai haƙuri, ni musulmi ne, wallahi ba zan ci ba, addini na. Me yasa ba za ka bayyana addinin ka ba?
ni ma in bikin sallah namu ya zo in na kawo maka, in addinin ka ya tabbata ya hana, ba zan taba damuwa ba. Rike addinin ka, lakum dinukum waliyadin. To amma rauni ne ya dame mu. To sai dai abincin iri biyu ne. Akwai abincin da ke daukan yanka, akwai wanda baya daukan yanka. Biskit, cheese, biredi, bombita da sauransu. Wasu ma kan tara kayan abincin ne su bi gida-gida suna bayarwa. Ce da kai saboda kirsimati mun baka. To sai ka koma ka kalli yanayinka. Idan kana da ƙwarin imani sai ka ci, tunda ka ce saboda kirsimati ni ko bana so. Saboda ka danganta abun wajen murnan zagin Allah ne. Zagin Allah sai ka ce domin addini na in ka ce Allah na da ka zagi Allah, cikin hadisi Allah ne ya faɗa. To bana bukata. Amma in ka ga to wallahi dai to abin nan ne na san haramu ne, wallahi kwana goma ban ci abinci, wallahi ba kasuwa, ka san mutane iya tawilin tsiya. Ka karɓa ka ce wallahi gafurur rahim. To in dan wannan ne, in har Allah ya ga lalle kana da uzuri, a to an ce ka ci mushe ballantana wannan. Amma abin da muke kiran mutane na bayani daki-daki a kiyaye, ka fito ka yi bayani. Shi yasa wannan aya da ka faɗa muhimmiya ce, la a'budu ma ta'budu. Ai shine jigo din. Wannan abincin ya gino akan addini ne, akan akida, akan wata ibada. To ni ban yarda da ita ba. Dan Allah kace ban yarda ba. An haifi dan Allah, zagin Allah ne. Duk bikin da za ka yi da ya shafi murna zagin Allah ba da shi, ba dan abincin ba, sai dan an raba shi. In wannan ne kwato hatta biskin ma in ya ba ka karba, hatta biskin muna kallon manufar ne. Akwai abin da yake haramta ba dan shi karan kansa ba, sai dan abin da aka danganta shi. An gane? Akwai abin da yake halatta ba dan karan kansa ba, sai dan abin da ya biyo shi. Yanzu misali cin mushi haramun ne, to amma in mutum bai ci ba zai mutu, ya halatta sai ka ci. Ko ɗaya daga cikin sahabbai da aka ce ya zagi annabi, a'udhu billah, waye wannan? Ammar ibn Yasir yayi zagin, ya zo yana kuka, annabi ce tsaya. Lokacin da suka ce ka zage ni ya imanin ka, yace qalbi mutma'innun bil iman, ya rasulullah wallahi zuciyata cike da imani. Yace in haka ta faru ka sake zagin. A kansa Allah ya saukar da aya a cikin sura mai lamba 16, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda ya kafirce da Allah in ba an tilasta shi bane, to fa kaji dan wuta ne kenan. Amma wanda ya zamanto an tilasta shi, zuciya cike da imani, shi ba shi da matsala. Ta haka farkon abin da ya kamata sai ce ga abinci, happy Christmas, sai ka ce a na da addini ba zan ci ba, kai haƙuri, mu ci gaba da abotanmu, mu ci gaba da harkanmu, amma wannan addinin ka ne, lakum dinukum. Ba za ka ci wancan, addini nake gaya maka. ɗaya kenan. Na biyu, ni ma na zo baka, in ka ce baka so wallahi ba zan damu ba. Wannan ba zai shafi kuma abotanmu ba, Allah bai ce kama abota ba, amma rike addinin ka. Ina mamita abin da dan a fahimci fito da kyau. Na biyu kuwa, yan uwanmu da ke raye a ƙasashe da yawa, to ya zamu yi shi na ba da amsa. Idan ka ga a irin ƙasar da kake zaune ka ci, na farko zai kauda maka ma hadari, an zura maka ido kana kyawun mutane. Misali akwai wannan, yana kyawun mutane, karba, zauna lafiya, tunda Allah kai ka zama wurin. Na biyu sai ka ga to ai in na karba zai ga to ashe a buɗe nake, zan kira shi zuwa ga musulunci. Dan mun je ƙasashen waje mun ga irin wannan yanayin ne, mun ga irin wannan yanayin. Akwai wani abokina limami ne babba a wani masallaci a garin Albany. Albany ita ce capital din New York. Suna da katoton masallaci ana kiransa ICCD, Islamic Center of the Capital District. Nakan je sallar juma'a garin. To unguwa ce wal turawa ne ga sunan, shi kudan shine kusan baki a wannan community din. Yace mana lokacin da na tare a gidan nan, yana gaya mini a July da ya wuce din nan, da na tashi tarewa sai na kira makwabta, kuma duk turawa ne, Amerikawa ne. Ɗaya sai ta zo da ainihin katon ɗin giya. Ita tana ganin babban abin birgewa da za ta yi masa kenan, giya.
ta ce malam da ta zo ban kore ta ba, kalla a cikin su nake, in ban yi amfani da hikima ba sai in kore su, kuma ni makasudi in ja su. Ta zo da giya da ta gade ni dai in ban bude ba, a bude ya ce cheers, to ba a yi ba. Ya ce kawai sai na ɗauka sai na miƙa mata zai ki aje. Ya ce matata tana cikin karkarwa, ba ta taɓa ganin mai giya ba, haka ta aje shi gefe, sai ta ga san ba a kula ba. Sai ta matsa, what happened? Sai ce ake haƙuri, ai ba ma sha. Ta ce ba kwa sha? Amma na kawo maka? Oh, I'm sorry. Na yi baƙin ciki. Kaga ya fara jawo ta. Ta ce to ko za ka iya damun da shi? Sai ce da gudu kuwa, ya ɗauko sai ba ta. To kaga inda a farko ya cike da Allah kin san ke kafin rabban zabi kin san, to kaga sai rusa da awar. So ƴan uwanmu da ke raye a can dole in zaka bada fatawa an ce ka kiyaye halayen waɗanda kake bada fatawa. Kila fatawar da za ta yi aiki a Makka ba ita ce a America ko Japan ba, sai malamai sun kiyaye wannan. Amma hukuncin ɗaya ne, wannan biki ne na kafirci, idan kafiri ya zo ya baka sai ka kalli yanayinka. Amma idan ko masha Allah kana da ƙwarin imani ka ce kai ni musulmi ne kuma ina da yanci in karba, akwai dole kyauta ne? Babu dole, ba zan karba ba. Abotanmu na nan tare, shikenan magana ta kare. Saboda haka wannan ita ce amsar mu, ko da sun kawo ka ce a'a, saboda wannan abincin naka ko da liman ya yanka, an dai yanka ne don raya bikin cewa Allah na da ɗa, kuma cewa Allah na da ɗa zagin Allah ne. To ba zan ci abinci don taya murna an zagi Allah ba, ba zan yi haka ba. Daga ƙarshe kuma a cikin sura ta 19 kaji ai Allah na cewa waɗanda suka ce Allah na da ɗa, wannan magana samaniya saura kaɗan ta ruso ko takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya ce cewa Allah na da ɗa, duwatsu za su ruguzo saboda munin magana, sama ta kece sai aka zai wannan bikin an haifi Allah, ɗan Allah ko har aka yanka, sannan kuma kaje kace babu komai. Wanda babu komai ai hadari ne babba. Amma an ka samu kanka a cikin larura, mun riga mai bayani daki da fata an fahimci matsalar. Allah ya sa mu ƙara ganewa. Allah gafarta malam, hakika dukkan wata shubuha da ke zuciyar mutum ga dai mutumin da yake son gaskiya, malam ya riga ya gama bayani. Allah saka malam da alheri. Sai a ƙarshe akar makalla, akwai wanda yake cewa to ai abinci aka ce kar a ci, yanka aka ce kar a ci, to ni fa idan ya ɗauki waya ya bani a madadin murnar shi Xmas ko kuma ya ɗauki littafi ya bani, ko ya ɗauki dai wani abin da ba ci za a yi ba ko sawa za a yi, akar makalla shi ba wannan. Wato abin da ke faruwa shine mutane duk yanda kai akwai wanda ke da ƙaiƙayi a zuci, sallama ma Allah ne yake ganin da ja. Inda an kafa doka a ma'aikatarsa inda yake samun kuɗi, to baka isa ka taka ba za ka yi masa ja ba, sai ja ka. Amma dokar Allah sai shigo nan shigo nan. Magana cewa a to ai waya ya bani, sai muka ce ya baka saboda me? Zai ce saboda bikin Kirsimeti, sai mu ci saboda bikin zagin Allah ke. Zagin Allah ai mun faɗa ai. Asali biki ne ake yi saboda wai tuna ranar haihuwar Annabi Isa, kuma sun ce dan Allah ne. Ina suka ce dan Allah? Je ka karanta Bible littafin Yohana 3:16. Gama Allah, haka suka faɗa a Hausa, gama Allah ya kamanaci duniya ba da dansa guda daya. Gama wanda ya imani, haka fa suka ce misali. Tare da cewa a cikin littafin wato farawa 4:22 an ce akwai wani dan Allah din kuma daban, shine Annabi Yaqub. A cikin Irmiya 31 zuwa 9 shi kuma na aka ce Ifrahim dan Allah ne. A cikin Psalm 2:7 aka ce Dawuda dan Allah ne. To shi ko musulmi mutum ne mai bincike, mai karatu. Ka ɗauki Bible misali, ka karanta Sabon Alkawari, littafin Thessalonica
ta farko aya ta 5 aya 21. Me suka ce? Aka ce prove all things, komai da ka sani kai proving ɗinsa a cikin Bible. To in ko haka ne Qur'ani ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To bisa wannan analytical criticism muke cewa abin nan ba shi da asali. Su kansu Kirista din ba su ma amince 25 ga Disamba aka haifa Annabi Isa ba. Su kansu na gaya maka Papa Roma Julius the First shi ya fara cewa mu ɗauka 25 ita ce haihuwar, mu ɗauka, ka gane? Saboda haka biki ne cike da ruɗu da ɗirkaniya, ba su amince ba. Je ka karanta za ka fahimci abin nan shirme ne. Saboda haka duk wanda ke cewa ainihin littafi ya bani, ai kuma innamal a'malu binniyat, sai mu ce bawan Allah, muna magana ne akan bayyana identity ɗinka. La a'budu ma ta'budu, shi kuma wannan ibada ne. Asalin abun ka bayyana addininka. Ai na ƙara bayani. Amma idan wayan nan kana da larura kuma kai ka san baka amince da abin da ya faɗa ba, Allah ka sani ba na tare da shi, amma tun da ya bani hanya ce ta yi masa da'awa, in kira shi zuwa ga Allah, kai ka san me zaka ga ya Ubangiji azza wa jalla. Amma asali in da ce daga kiristanci ne saboda Xmas sai ka ce to tun da ka ce dan wannan ne, wallahi ba na bukata. Ni ma in na baka waya dan happy sallah, in addinin kai hana ka ce baka so, ba zan ji zafin ka ba, saboda lakum dinukum waliya din, kowa rike addininsa. Amma in ka ga cewa za a karba, kana da larura, kana da bukata, to shikenan level na imani ai hawa ne ai, sai ka sauko zuwa grading ka na imani, kuma ita ma aljanna hawa ce. Allah saka da alkhairi. Sheikh, a ƙarshe akwai wata shubuha da wani ya ƙara magana wanda akwai buƙatar a warware masa ita, cewa to ai ita shari'ar musulunci tana kan wanda ya balaga ne, kamar wadda malam mai ahalari ya ce awwal ma yajibu alal mukallafi na alal mukallafi. Sai ce to amma da aka gayyace ni wannan bikin da ta yi nan, ni tun da shari'a ta zama wajibi a kaina, ƴaƴana shari'a ba ta zama wajibi a kansu ba, to sai ya tura su. Wannan malam wace amsa za a bashi? To da farko dai tukun ma in ma ya fassara mukallafi a matsayin baligi ya kuskure. Farko kenan ina so in gyara. Mun taso a wannan kasar an karantar da mu, Allah ji kan malaman mu ya musu albarka, awwalu ma yajibu alal mukallaf, farkon abin da ke wajaba akan baligi. Mukallaf ba baligi ake nufi ba baligi bane, ana nufin wanda shari'a ta haushi. Domin idan baligi ake nufi, to ga baligi katoto bukeke akan bola yana tsintsintar baya, baligi ne. Ta haushi ba ta haushi ba. Ga kafiri baligi da shi ake magana, ashe mukal wanda shari'a ta haushi. Baliganci bangare ne na wannan mukallafancin. Wannan shine tsokaci na farko. Na biyu, magana cewa ai ƴaƴana, sai mu ce ka karanta suratul tahrim aya ta 6. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas. Allah ce ku tsara kanku da iyalan gabarin shiga wuta. In dai ka gamsu, ai matsala ce ta gamsa. In ka gamsu wannan kuskure ne, sai ka ce ɗanka je, ka buɗe masa ƙofar lalacewa kenan. To dai haka ne, me yasa ma ka ce ya sallah yana shekara 7, ya balaga ne? Sai ka ce daina sallah, ko kuwa shi ba shi kawai ya daina sallah tun da bai kai shekara 7. Ai da zafi kan bugi karfi, kuma icce tun yana ɗanye ake menene tankwara shi. Da haka karka tura ɗanka zuwa ga abin da akwai matsala ciki, sannan ka kafa wannan hujja wanda ba hujja ba ce. Amin ya rabbal alamin. Mun zo ƙarshen wannan tattaunawar, amma ganin lokaci ne mai tayu, ana gabda wuce kwana 5 ba ya rage a yi wannan biki da su waɗanda suke ba musulmai ba suke yi. Ban sani ba malam, akwai wani sako da za ka tura ma 'yan uwa da suke sauraron ka a duniya, ko kuma wannan bayanin kaɗai ya gamsu? Alhamdulillah, shi kansa wannan sako ne, fatanmu dai Allah ya sanya masa albarka. A ɗazun 'yan uwa daga America sun ce an turo musu tambaya daga Japan akan wannan, kuma suka bukaci wannan zaman namu ya tattauna. Da fata Allah ya sanya albarka. Abu ne da ke yaduwa Faransa, Germany, wannan ni'ima ce daga Ubangiji. Saboda haka fatanmu sakon Allah ka sa don kai muka faɗa, domin abin ya kai ga zuciyar bayansa su fahimta. Kaikayi ko yana son ya gane wani abu, ya turo tambaya ta wannan hanya, insha Allah ta'ala ta sautul haq, za mu ba da amsa daidai iyawu.
da haka saƙo na ƙari kan abin da muka ji akan wannan shine kowa ya rike addininsa. lakum dinukum waliyadin, man tashabbaha bi qawmin fa minhum, cikin Abu Dawud annabi ya ce duk wanda ya kwaikwayi mutane to fa dan uwansu ne. mu kiyaye wannan hadisin, man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, duk wanda ya kwaikwayi mutane ya zama a cikin su. So kar ka tsaya kai koyi da wani abu. Sannan sakona na biyu, akwai waɗanda sukan yi amfani da dukiyoyin gwamnati a ƙasashe na musulmi wai suna aika katin Christmas, greeting of the season. Baya halatta a ɗabi dukiyar al'umma ana abin. Sako na uku, zaka ga jiya na biyo na tahowa daga tafiya sai na ga masu sayar da huluna da wannan Christmas tree da Father Christmas, wannan mai gemun sauransu, kuma wasu tsaye musulmi ne. Dan uwa, in zaka nemi halali kokari ka tsaya, ba sai ka kauce daga karantar addini Allah zai baka dukiya ba. wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kiran da nake kenan. Kuma a kiyayi ayyan musulmi su je suna wai biki to ai na kowa da kowa ne. A'a, ai kai musulmi kana da aqidarka, kana da imaninka, kana da kulawarka. Kai hatta kafinta misali zan baka, ya ce to ni an kira ni in zo in sassaka kujeru da za a zauna a coci a yi wannan biki. Muka ce baya halatta. Akwai masu cewa wallahi to malami an ce in kai roka na bunsuru gari kan za a extra. Na ce rokan bunsuru ka zama bunsurun jahannama kuwa. Kwarai da gaske, saboda bunsuranci shine alladhi yara al-munkara wala yunkir. Sai ka rasa inda zaka yi musu abin nan. Wato matsala ce ta idan imani ya gyaru komai sai kyau. Allah ka haɓaka imanin mu, Allah ka ba mu ikon jin daidai mu kiyaye. Na Amurka da daidai a ƙarshen zamani yana da wahala, dan mutum zai so ya bi son zuciya. Akwai fitar sawu, akwai kauce hanya, akwai mughrayat da yawa a rayuwar nan. To amma idan mutum ya haƙuri, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru, har zuwa ƙarshe cikin sura mai lamba 41 suratul Fussilat. Allah ya samu dace ya mana muwafaqa. Hayyaka Allah wa bayyak. Amin ya rabbal alamin. Amin wa iyyakum. Amin ya rabbal alamin. Sauraron mu ta wannan kafa anan ne muka kawo ƙarshen tattaunawa da babban malamin Sheikh Muhammad bin Uthman. Fatan mu ubangiji ya kara malam lafiya da dukiya mai amfani, ya mai ƴaƴansa albarka, ya ma dukkan abin da malam ya taba albarka. Mu ɗalibansa Allah ya ba mu ikon kula da malaman mu, ubangiji ya ba mu ikon yi musu tarbiyya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.